Dama wa'annan su ne suka zo nema na? Tabbas baby, mu ke son yin communication domin fa muna da information for transmission. Burin mu kurin ki ba mu cooperation domin da ƙarshe a sami integration. Baby, a rayuwa duk wanda ya nuna miki emotion, ya kamata ke ma ki nuna mishi emotion. Gaza saboda internal emotion wajen iya wa kuke ce wai wai bes. Kada ki kawo wata sauran contemplation, ki zama mai zallan observation sai ki mai passing incorporation domin da ƙarshe a samu organization. Idan zuciyar sa fa ta samu coordination fabaruwan sa sauran wata parambulation domin ya riga ya samu specification ballanta na ma ya kamu da hypertension ko ba ga bagarau. Aga yake mutumina. Dan haka wai ki ba shi haɗin kai.